كابنا إلانكا سوانا نشوكا نفوكا نتشاطا ومنا سبسكرايب اللاتي دكما قمي تنني دا دارا من دورا مكو دواني شريا شريا مولا مكو علامة رسانة باما إيا شرين فيم دين إغدى سوبا هسورين فينا بنا منا كانيو داكو غامنا إيا باچنغو ودنكو قرمو دم غامن كامكو دوانا أبندا من تبتر دازي إلمان تردكو kuma nishadanta ya fadakanta da masu sauraro ku ci gaba da mana subscribe da kuma comment mun gode matuƙa kwarai da gasken gaske da irin karaba ma din kai da kuma jajirce mana da kuke na bibiyan mu da kuma jiddin wasu shirye-shiryen mu masu matuƙan muhimmanci kuma a shirye muke da mu ci gaba da kawo muku duk wani abin da mun tabbatar da ya kamata mu kawo muku wanda muka tabbatar da zai ilmantar da ku ya nishadantar kuma ya fadakantar da masu sauraro kawai ta bude muke so da ku ka karfafa mana guya ku ci gaba da mana subscribe like da kuma comment mun gode matuƙa kwarai da gasken gaske da irin ƙara jajirce mana da kuke na bibiyan mu da kuma jin duk wasu shirye-shiryen mu masu matuƙan muhimmanci da kuma irin kulawar da kuke ba mu na ƙara ba mu haɗin kai da kuma ƙara tsaya mana da kuke na jin duk wasu shirye-shiryen mu kuma shirin fim ɗin kishiyata za a da ɗora muku shi nan da ba daɗewa ba a kan tashan nan da kuke gani kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango kuma yanzu haka an dawo ɗora muku wannan shiri mai matuƙar muhimmanci a gare ku muna matuƙar godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske da irin ƙara jajircewa da kuke na tsaya da kuma ƙara ba mu haɗin kai da kulawa da duk kuke mana mun gode matuƙa ƙwarai kawai ku ci gaba da mana subscribe like da kuma comment saboda ta nan ne da zarar mun kawo muku ga wani abin da muka san zai ilmantar ya nishadantar kuma ya fadakantar da masu sauraro mun gode.